Malam. Video mu awura mu ha ya juice kan sa na wakasa. Dabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس
اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ويؤتي الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت توفانا أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور فكان أيضا كل من عليها فان ويبقى لوجه ربك ذي الجلال والإكرام فكان عدلا قل إن الموت الذي تفرون منهم فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون أقول ما تصنعون فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ومن كل ذنب فاستغفروه إنه هو غفور رحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله يدي أصداء إن اللي موجود في يانكوبون onyame a wahwɛ yɛ so abɔ yɛ ho ban onyame a wonni ho kafoɔ biara onyame a obi ani hɔ a waka ne ho onyame a wonni planning committee yɛ a ɔne ne planning ne bi ansa na wayɛ onyame a wɔyɛ kɔntɔnkorɛ yɛda n'ase yɛyi na yɛ yɛnyi ne boni ayɛ yɛdi adanseɛ sɛ ɔno nkutoo ne yɛ nyame onyame bie ni hɔ bie yɛgyina pintii ɛka so onyankopɔn wɔyɛ baako pɛ obi a onyankopɔn atene no obi ni hɔ obɛtumi ayɛra no ɛna obi a wayɛra nso obi ni hɔ obɛtumi atene no gye sɛ nyankopɔn yɛsoro nyame ne tenene ne homɔborɔ ɛde ma nkɔmhyɛni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔne ne fiefoɔ no busuafoɔ no yɛre ne ne ma ɔmom dii n'akyi konkodene ma de ne Islam tintimyɛ ma nnɛ abɛto ne ne omienu nyame nhyira n'adom ne homɔborɔ ɛnka wɔ mu nyinaa ɛgyina hɔ di adanseɛ sɛ nyame wɔyɛ baako pɛ kɔmhyɛni Muhammad wɔyɛ nyame akoa wɔyɛ nyame somafoɔ anuanom agyidiefoɔ a magye onyankopɔn adie onyankopɔn sɛ yɛnsuro no yɛnsuro no na yɛnsuro no a yɛnsuro no nokorɛ mu yɛnsuro nyame a yɛnsuro nyame wɔ nokorɛ mu ma yɛnsuro nyame wɔ nipa anim na kokoa mu no yɛnsuro nyame ma yɛnɛ yɛ ho muslimfoɔ wɔ nipa anim na yɛnkote hyɛ baabi a na yɛnyɛ muslimfoɔ yɛnsuro nyame a yɛnsuro nyame pɛsɛm ane kokoa mu suro nyame baabi a yɛnim
suro nyame bra wo nkote wo sawde no obi anka wo suro nyame bra wuli a wagye sa wo besisi wo niye bi suro nyame ne dai abisi yan suro no yen suro no a yen suro kan na nan chaye na ya mewu jise yewu to somo ete islam kalima la ilaha illa allah muhammadu rasulullah otunfo na me say kwa me no kokobie o sa ka tra mi uni e say wonu nyankopon no wonu wo boy ya me na boy o ya me boy no boy mi leru o boy ba no boy ba ma ai wo dia wa re tu wo ba ni be menten otunfo na me say yensuro no ewo kwan hodo a ofa so mara he kwan ofa so oba biase hebe dia na wo na woni be bia wo na woni be bia ya trase be bisa wo se kwan be na me fa so o ba sa so wi so e bra o papa na o ma bi sia ye e kwan na me fa so o ma bi efuto aye so wo na ko ponse rasa nyema we de suro nyame e wo kokuo suro nyame e wo pefe suro nyame e wo de wuye biam yere ne sa nyanko pon be hu akwedi de o hodada e bi ewie nyame ne sa wa alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan mun ba da godiya ga ubangijin Allah madaukake sarki muka da sira da amincin Allah zuwa ga manzon sira shine annabi Muhammad wanda ya shimfida mukaddiman shi game da surun Allah kamar da Allah ya ga mu cikin Qur'ani. Allah ya ce mu ji surun shi Allah ba wanda da ka ji suru gabar Allah an ka ji surun mutum kai banza ji surun Allah da ya hacce ka ji surun Allah ka duba annoni daban-daban da Allah ya yi maka ba wanda da ka ji surun shi kan duniyan ga ka fita lafiya. Allah ya ce kaka ji surun mutum ji surun ni Allah don ni Allah na kawo ka duniya yadda aka yi ka zo duniya kai da kanka zama ka yi tunani ta inda mutum ya fito da mace ta fara nakuda aka shiga da ita labor hall da ka shiga ka je ka ga yadda matanka take haifuwa da ka girmama ma Allah ta ka Allah ya ce ka duba inda ni Allah na bar wannan wuri ya sauki mutum ya fito thumma sabila Allah ya ce yassara ba don musu Allah muka bar wannan wuri ya sauki yayi soft mace ta yi ta aifu kun ba ka ba ya za yi mutum ya fito wannan wuri kaka Allah yayi wannan iko Allah ya ce ka ji tsoron ni Allah ka ji tsoron ni Allah ka san kaman tun inda kake ba kowa shi Allah ji tsoron Allah kaka ji tsoron Allah a fili gaban mutane ke mai tsoron Allah ne amma ka same ka ba kowa ka samu kanka kai kade shi ka manta da Allah. Allah ya ce inda kake ke kade ni Allah ina wuri abinda da ka yi ko cikin rami ka shiga kai kowa bai ganka ba to kiyama Allah ya ce na kawo shi gaban duniya kowa ya gani tunda dai ka ji tsoron ni Allah fili ana ganka kaman ke mai tsoron Allah ne amma lungu ka shiga daki in kai tafiya ka je Dubai, ka je China, ka je Togo, ka je ina ne ba suru. Babrabo, eti tilieni, eli kwaese kaseti esiri wano ba. Tilieni, eli kwaese wano kasana ntokwaba. Tilieni, eli kwaese wano kasa emantawa ba. Tilieni, ne kasa epre ebufuase. Tilieni wakani pabo. Quran said, "Se kasa bi de pie freji die fua no aba. Eye kasa ke. Eye abotoye mu, eye akontoye mu kasa." Yankopon se, "Se mutumi kakasa eda, mutumi kakasa papa
tie mo ho ntam la ilaha illallah ngramo fo na ya wai aya we dia jumara ako si ya ayu alladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida kasa no kasa ana kana ko ene ngramo ni timi jina wallahi ese goto no mi aso osu ngunu ene yesala ye papo ebe kremoni mai so aba so ni kremoni mu no aba tena bi afri ni se ba force ene kremoni fa ho se wo di na si ho na ni pa bi no asam aba no we bi pefe se we di ade no aba ti sika free ba ko ho no pu amano na wo pu tia that's we ni kapre esie intentia nye GDF for super no Yankopon se yema ye kasa ene kasa papa ye kasa ye kano kore efiri se asasi we mara ye chawa asasi we ye chawa edurubira bi ni ye bi ha ana durubira bi ni ye ba ha abesa durubira bi su ni ye bi ha bi ya ti da mu hadina fiye wa hadiya chamuno ni ye mu biye ni ha fiye wa hadiya chamuno ni ye mu biye ni asasi we so sasuna fiye wa hadiya beta ba biye mu no ya le wa hadina ni ye mu biye ni ye biye bisa sa sabre na wa sabre na wa ti na ko po ka cha mi ni umienu كل نفس ذائقة الموت يا مسكر بيارا ام كو بيارا ودي ياسنو يا كو مو سو بكوني تيا او باي تي تاكو بي بابا وانت ناس اسي ويشكي انت لا وتي كوي لا وتي كوي منو مي لونينا يمسا يا وسه انتي بابا ẹtí pé ìjùmẹ̀dìẹ pàpà ẹnna mi ní omi yẹn lóye yẹ n'edu kyerẹ bi ni yẹn ni ẹbí mu a yẹn yẹ sẹ ẹ gyina sẹ ìjùmẹ̀dìẹ no sọ wọ́n kò hu mi ní omi yẹn bọ̀. báyìí ala al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ya kira mutane guda uku ne a cikin Qur'ani ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhan nas. Duk inda da ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nas isa general Allah na magana da kowa da musulmi da arni da Jews da kowa da kowa ya ayyuhan nas. Amma duk inda da ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kada a Qur'ani ba inda Allah ya ce ya ayyuhal muslimuna ya ku musulmai because kai ka zama musulmi you can be a Muslim. Being a Muslim doesn't mean you are going to heaven just like that. No. You have to work. Put the effort to get to the level of iman. Ka zama mumini don mumini ke shiga aljanna. Ba musulmi ba. Daga duka mun da muka zama ne na gaba ni mumini. Wai dai buga kirsi ya ce ni mumini ne. Tun dokan mu masu magana da ku masu ji. Wai dai buga kirsi ya ce ni mumini ne na yarda ni mumini. Yana da dangerous. Ya yi wuya domin ne sabon manzo Allah zamani Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun zo sun sai gaban nabi wa qalatil a'rabu amanna kullan tu'minu walakin qulu aslamna. Those are the companions. They say to you amanna, we are believers. Allah so good ayah. Say to them, no, you are not yet believers, but you are now Muslims. You are just a Muslim. You are not yet believer. وَلَمَّا يَدْخُلُ الْإِيمَانِ فِي قُلُوبِهِمْ. You need to work for that iman to stay, to get the stable, to get the way into your heart, in your blood, in your flesh. Iman. Ya ayyuhal ladhina amanu.
da Allah ya kira ya yi wallabina amanu cikin masallaci na wani ne cikin mu. Only God knows. Allah kadai san wani ne mumini cikin mu. Sai ta itakullah. Amma da Allah ya ce ya yi wa nas, all humankind, bai ce itakullah ba. Ce itaku rabbakum. Ku ji tsoron your creator. But itakullah, ku ji tsoron Allah ku, you the believers. Kun da kuka imani da Allah. Kulu kaulan sadida. Ku yi fadin gaskiya. Musulmi, mumini, ya kamace magana da zai fito bakin ke zama maganin gaskiya ne. Ya kamace zama magana da zai kawo gyara, magana da zai kawo unity, magana da zai kawo kwanciyar hankali. Kada zo ka zama kai mumini kana sallah 5 times daily prayer, ka je haji, ka je amma ka ga musulmi na rantsuwa, wallahi summa tallahi, amma kuma yana cikin cikin shi ya boye. Wallahi summa tallahi, Arsenal ya fita, wallahi summa tallahi, Chelsea ya ci Arsenal. Kuma ka buga mace aka kare shi Arsenal sai ci Chelsea. Kuma musulmi ya ga so wallahi summa tallahi. Wallahi summa tallahi, mun kore Mourinho, you sack Mourinho, you and who? It's a team for you. The management depend you, so salga. Amma kana da so da wallahi tallahi, Madrid mun ci Man City. Wallahi, Madrid will score them. If we did not score, we will sack the coach. Wallahi, we will sack him. Wallahi. Can I also will sack the coach? It says Man City team, does it belong to you? Do they know you? Are you among the management team? But we are just swearing wallahi. And all this wallahi in the head you swear. It is written. Kalla! Sadaqtu ma yaqulun. Allah is Kalla! Whatever will come from your mouth, good or bad, my angels are writing it. And you come on that day, back at the gaban Allah. Allah kiyaye. And therefore, if we are saying, Nipa, Mara, and you will be on the cancer being Muslim. Why don't you say, Ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah? Somewhere anyway, and you have never changed what you want. It's like Islam, Muslim for ye say, Obi Piara one year Islam. How did they have on one county? Ye didn't now, one of what you to say, Yamina Bako. Now, who had your quarrel who should buy? And no apple. It's you can check yourself. Mother, when everybody here, we can check ourselves. Don't ever have the media. Send them who never phobia. Whom could be so well we. You know yourself. Who be a being my papa. Say a papa winning. Say a body winning. No, be the castle. You know it. Nti wa fa susu compare baby areka me se usori atanase fa braba bo na no na eduara ebrana ukiara yamana efiara menena na wa de ni nyina ku ho na wa times bi na wa price bi na wa multiply bi na wa divide bi is equal to dollar. You can get the answer. Nti bisa ho Abraham and Aho. And we are GDNE. We are GDNE. We are GDNE. You qualify to be called a believer? Are you qualified? Maybe I have to get a go. I want to pray one. Islam. Society now, Nipado was saying, and I was super and video about Islam. What is that? Nipado can say, quality in Kerosene in Kobita. Because Usupani.
wabra bani nye minia nabi kasatira nabi Muhammad in the Holy Quran kuntum khayra ummah ukhrijat lin-nas ta'muruna an-nasa bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar watimuna kuya abadi papa abadi amudim konsheni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aji ya muya matilfo ya meso wasada sayidina muno mun wali mu number 1 and Muhammadu ojifo eti ta'muruna an-nasa bil ma'ruf mun shaliba don mabrabo pa it means na usubairo anki obi amra islam mara nipa no nya akwane ye dia nipa ye ya kwane no wo be kwai dai na ko koye bi ade ye ni sai ho ya ti sai bana bi no mi ma ya ti basara chia jube die papa de ye tna ye ya wa isra dia ya ye dia be ya ye dia ya ye Rasa cuma dua, ni asal tadi ni, tapi ni apa yang salah, yang dia kuat wow, supaya kafir mempunyai na, incredible we are doing equal with that. Kafir for the kaya boleh, incredible for the kaya boleh. Kafir for ni kuasa, incredible for ni kuasa. Kafir for ni kontrol, incredible for ni kontrol. Kafir for apa, incredible for apa. Kafir for apa jamai, incredible for apa jamai. Kafir for kaloto. Nkremofu ekaleto kafiri fo no wansa nkremofu no wansa kafiri fo ni to nkremofu ni to ene kremoni ni ni ho kere no be ka tere no o be no aka wasem nyina obi oso wallahi bakajo madaba bakajo madaba yesu ka woni yezo kuni da ke hannu na na roki na ba shi ba ka zo mana ba a wuyo na wa sana wa hene ni to ade tina ye misuri ho ye tini ni na ya sa ni pe bu na sa ene krimo fo ye nya te bu da ni wa ya mara fo ye ruhutuba juma na mara fo na jina no ma kasa ye sane fa wani tuni ni na to ta ba da na da nan barci yazo yayi magana dogo ye ba mutane akomano ya misuni and we don't know what is Islam. Oh baba na muslimi ayi mana ajiyani ayi jina mu aka kafa farko masanati garinga kuyaushe kuka zo ciki wani musulmi wakano pato wani mowe Islam ya pepe for you Islam ya pepe for you ya wagira for ya ya wasi for ya ya kusatu for ya ya wala for ya ya frafra for ya ya kusaka for ya ya hausa for ya Islam ya da ko for ya na ya me ya mo bi ope. Forget about any, you know. Rajini de ya na muya pepe muke bata di na. Anya eti fo e kaya ko e ka so ko bi am ko ya ne pato ya sero. Aya ti ya sero e ti se mi bi obi ade na mamra be. Busaka fo di amamra be wure, mo ti fo di amamra be wure, wa na fo di ade be wure, ko to fo di ade be wure, wa na fo di ade be wure, su fo di ade be wure, wa na fo di ade be wure, ma prisi fo di ade be wure, ku na fo di ade be wure, na ko ma fo di ade be wure, ana zongo wa bi ade na mamra be wure, ana bi na mamra be kakraka, ana ma Islam la e kitu ebi, e di no ko zongo bi a, ana mamra de yeso, ba da Islam yeso. O kama kwa nasa tu wala yalo karibani yo so yalo chiki me de dia ka tere me so chiki nche me I was a pastor in the church of Pentecost. Man of Israel said the year to be 1993
tell me say the ba chicken chair no kora the ba chicken chair na obi betimi abẹ sala so no wa ba dia e tu bi ni e sala as no wu na be na to agenda no be e sala 60 years no wu na be na to jahannama and no hakum and from sire ni to ho obi ti ka o awala mo na Quran re du karaka mo ai Quran ni na o ti obi be ti Quran ni na ko ti o wo be ko present obi su su afati an ko a owu a do ko agenda do yi wati do yi who sura wo no try to know the value of Islam. The value of Islam. Islam is more than everything in this world. Man, me kasa we are man. Say na me Islam mawa. So Islam mawa. E che say na me we are seeing na mawa. Islam. Baby America, me say how you Muslim and that we dey go and pay and keke. O be da no wa pe na we asabo. O sare anu abubo na we ache ho. TV ni with them, radio ni with them, the beer ni with them, and you will get them quiet with them who o trans baako, o taade baako, o pagwa baako. Na me about Islam, you are more than billionaire who did not have Islam. Islam, and I'm not saying yet. What power are you talking? And then I'm going to go to and then my baker with you, my baker with you. You will meet you move. They're going to see how I used to make die. Oh my God, they never will die. Islam, Islam, tell. You will never have to get when you die. I will die, you know. I will die, you know. Then I mean, you can't tell you what they please you. Yes. Other than Islam, la ilaha illallah. You subayi, shama bravo ye. Yesi baby, obe tiye hutuba, no one tuwe kuna uko. Obe tiye hutuba, no one tuwe kuna uko. Wakumari yareu, ye yareu no hutuba. Quran said, "Hatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim." Fasi kisawatu wa lahum adhabun adhim. Ya ti dem hey be na ko ma ya le o. Nti wa je ye na ko ma ya le. Himula ana Musa. O so ni wa sala bi ta se imam se so na to la ni de. Na ko ma ya le o. Ye mu be ya le wa ya ko mo. Yare sa ko mo yare no ina se o pe mo edu eno so ye fa para nye peace ne ko le ne ko edu ye the Quran and the hadith an-Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and ye ko sa yare no ntiyi ya ni we baba ya be shaba ne cheye ba kwa ubangijin Allah ya karba mana abinda malai ya fadi duka baki daya shine abinda da mu jawo kadan a ciki kaga musuluncin addinin da muke yi ba kai ka sa kanka ba Allah ya saka ba kai ka ba kanka ba Allah ya baka Allah ya ganta maka zama musulmi akwai wanda ya fika hankali ya fika ilimi ya fika komai amma shi Allah bai bashi musulunci ba Abu Jahil Abu Lahab Utbatu bin Rabi'a manyan kafirai arnan da wallahi suna da arziki suke control Makkah. They are the leaders of Makkah. They are the community leaders. They are the opinion leaders. Amma Allah bai ba su musulunci ba. Shi ya ba su Bilal. Bilal was once a slave. Bilal bawa ne shi Allah ya ba shi musulunci. Ran tashin kiyama Abu Jahilu balarabe ne ba Quraishi ne annabi Muhammad balarabe ne ba Quraishi ne Bilal ba balarabe bane bakin mutum ne bawa ne slave ne all
all the way from Ethiopia Habasha amma tashin kiyama Bilal da annan Muhammad ke tafiya da su aljanna Abu Jahl da Abu Lahabi rafa ne manzon Allah ne direct Abu Lahabi rafa ne annan Muhammad amma kiyama da shi jahannama yana cikin wuta Abu Lahabi yana wuta Abu Jahl yana wuta wake aljanna amma da bin Yasir Bilal bin Rabah Sufyan al-Thawri ga sunan bayi ne daga Islam ba ruwan shi da ni musulmi ne ni an haife ni cikin musulunci baba na babban liman ne gashi nan da tasba dogon tasba kullum yana cikin babban badakare ga rawani kafin shi ka ce ya je ya za kayan wanki gashi nan da abada gashi nan amma zuciyar dauda wallahi summa tallahi in dai mutum baka bar an duba ga ba yau duk wanda zaka ga ya shigo cikin musulunci duk wanda zaka ga ya convert ya shiga musulunci Allah ya bashi ba halin mu musulmi ba in dai halin musulmi ne yau kariya ne da wani ya zama musulmi na wai su wanga kuma musulmi ne arne wanda bai sallah bai zuwa church kai hali har yana ce kamar wanga kuma musulmi ne muna shan giya suna shan giya muna zina suna zina kana da girl yana da girl kana caca yana caca muna buga premier bet soccer bet yau ka iya wuce zango soccer bet tun yawa cikin zango yake nan cikin zango je ni mama mu bi je zango shukura soccer bet from here to here soccer bet lutu mun zage babannin mu sun buga lutu samari da yawa sun zage babannin su babana wawu bane wallahi babana lutu zalle sore na bugan red bull green Ghana red bull green kiosk shi zalle buga isa bai ya gida ba yau ke maka zo kana buga premier bet ana sallah musulmi na zabe cikin premier bet yaran mu suna wuri Allah kiyaye kaka kowa ya je kai shi duka mun ga kowa ya je kai shi inji sai na Umar yace hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm al-qiyamah judge yourself before Almighty Allah will judge you on that day. Yes, you can change yourself. Kai ka change kanka. Balil insana ala nafsihi basira. Kowa ya san kai shi. Ina magana da na san kaina. Abinda nayi jiya, abinda nayi shekaran jiya, laifin da nayi tsakani da Allah na san. Kirkin da nayi tsakani da Allah na san, ke maka san. So kowa ya change kai shi. Amma ko rana guda da duka mu da mu fita duniya. Wallahi kowa ya mutu. Wallahi ka mutu, na mutu. Babanka ya mutu. Wallahi 15 years to come da dama mu nan gaba samu mu new generation da kai wasu sun wuce tambaye kanka hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. That is what Allah said. Hal ata alal insan, wani lokaci ya zo some back years ba san ka ba. There is nobody called Dawood, Madam Anes, Madam Fufana, Mr. Lati, Mr. Yarahim, Mr. Ajiyat. No, Barakanam. You are not there. Ask yourself, where are you? Lokacin nan kake. Even your mother, she's not there. Na kake. To an haka da zo a yi wani lokaci ba samun ka kuma. Tambaye kanka na kakanka. Ina kakanka, where's your ancestors? Where's your great grandfather? 10 of them. Where are they? Ko dai baka da su. Kana da su, amma na su sun wuce. Maybe nan daga akwai wani babu mai shi. Ba babanka, ba matanka, ba mijinki, ba diyanka. Ina suke? Sun wuce lahirar. Lahirar na ni da ke mu wuce. No, kowa ya wuce. Duniyar da ba wanda zai tsora. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah kowa rai ya da mutuwa. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Allah said everyone will go. Kowa ya wuce da sauran Allah kati ya kashe kowa. Malaiku su wuce. Aljannai dabbo kowa ya wuce da sauran Allah kati. Tambaye kanka kana da karanti muna a safar 1 o'clock ita getting to 2 kana da garanti kai sallar asar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Baka da garanti. Tambaye kanka, in tambaye kaina, da yanzu ga dan fadi mutu. Akwai aikin da nayi inda nake da na yin buga garanti tsakanin da Allah kamar kai aikin ga yayi kai na aljanna. Tambaye kanka, tambaye kaina. Kamin ba malam. Bari ba ka just a simple example. Ibrahim da Abdulsalam suka travel all the way from Ghana to Japan, Tokyo. Suka je kowa ya fara aiki. Duka su kowa bai samu permit ba. Shi suka fara aiki in the same company. Ana biyan su the same salary. Ibrahim in ya karbi kudin shi sai ya aiko da shi gida. Aka bude mai Fidelity Bank. Aka bude mai account. Yana aiko da kudin shi gida. Ana nan ya call. Kudi na a cire kaza kaza a sai min land daga East Legon. A sai min land daga kasuwa. Sai ka sai mai land. Ya aiko da plan. A gina min 4-bedroom apartment. Aka kare. Ya aiko da kudi. A yi min kaza aka kare. Ya aiko da kudi. A set min business kaza aka sai. Ana cikin. Wanga kuma shi mai ya karbi salary shi. From aiki to club. Night club. Friday club. Kaza da kaza. Giya. Caca. Matan calisai. Yana gasa kowa na rayuwar shi ne kowa na rayuwar shi. Ana nan shi Japan suka ce we don't need both of you in our country, go back to your nation. Allahu akbar. Kai tunani mutum guda biyu ga sun so aiki suna zuwa da shi aka arrest su hanya from hanya sai aka kai su airport, from airport suka sauka Kotoka International Airport terminal 3 sun sauka terminal 3. Wanda ya sauka yana da wurin kwana ko ya tun gini ya ci komai kudi da ke jikin shi fine yana da kudi bank ya yi 5 years su duka 5 years 10 years sun komo ba wannan ya misuse rayuwar shi ya komo gida ba komi jikin shi 30 yen 30 yen ke jikin shi ya karbi kudin shi duka yana bata shi daga hotel ya karbi yana bata shi daga ina daga club mata shan giya caca zina yanzu an kama su ya zo gida ka gani cikin su wadai samu dacewa haka nan ni da kan duniyan ga Allah ya kawo mu ni akwai ran da zai kira mu without your consent ba kai shawara da ke ba wanda Allah zai doki ranke shawara da ke kana fita kana cikin tafiya kai ka fara kai aji shi ka fara to shike na lahira kai akwai wani imam sakarin jiya yana ba da kutuba shi kenan ya sa kan shi kasa kanka mutane na zabe suna cin shi ya sa kan shi kasa ka ya wuce lahira la ilaha illallah ha sakarin jiya da muka ce hajji wani na cikin sujjada ya wuce lahira wani na club ya wuce lahira wani na buga ball kan park player Cameroon yana buga ball kan park ya wuce lahira Allah bai tambaye ku ka wuce lahira me da ka ce ma Allah kiyama Allah ka gafarta mana mu sake halin mu musulmi jama'a ya mai huya babo mun fanche ne hutu ba no ko echi na me mo ayi ni jama'a kana me jira hayi biya na wa ko mi biye bo biya betu na di morano yesi mana na no jira hayi hutu ba no wa ina media ya kusie nkwane yɛ ɔmo yɛw abrabɔ bɛyi ɛna wɔde nkwane bɔ abrabɔ bɛyi na wɔde wɔn nkwane bɔ deɛ ɔbɛyi bia so ɛdɛ wɔn anim bɛka akɔto wɔyɛ papa a wɔbɛka akɔto masalachi wei na ano mba yɛte ne nea panyin ne dea wɔn efie wɔyi ha. When the higher source or them higher, see can say you with that. But what's here Friday Salah? What do why? Then why you are going Islam? Say name when it has for part of the who cast na 10 who will Kobe Abu Kobe wejapadiɛ wosi anabi Muhammad ehutuma deɛ mede kɔ awie nyame mu ayɛ nyinaa nyame yɛ adom awummerɛ yɛbɛhyia wɔ Lawrence Park
kremoni bia muslimini bia ebo 8 ni nyere ho fa wo yire ne wo ma sa wadan fu bi nya muslim a so nsa katira ne sai omra mentie nya mesam papa o kwashi bi so a o bi sai de perro pen some question. We need a big pastor's question. Number 4. Islam, which in a year, and so many there, and in a year, and so be anyhow, and so be anyhow. That means that in Medina, in the Lahi, and Islam, that means that Bishop Yabako and Islam. Woman, you're telling me Islam, Medina, فلم يقبل منهم وهو في الآخرة من الخاسرين. That means when you should be a small jet to Yabako and Islam. A small year, a jihad, but the new year, yes, Subaya, and it was Sumuno, Subaino, and someone come. Subaino, and someone come. See, I deserve to buy what you are, and you have at a point. To buy it, take them of what happened, and someone come. To buy no come, and someone come. What guys can buy? Baba Crown, Babo, Kawin, Mankaba. Hey. Anabi wa na to nkɔkrafo raka Islam is the only way to heaven. La ilaha illallah. Masabe tatuo Anabi Muhammad wase ni pebia wo wiase a wo ayonkofo miensa ada obewuro baako wono bedi nkra ofie mienu omeka guda okwan eno kodure sie ni eyi wuto amere no ne kata oso a baako gasa be fie abeka baako no amoma yebie ada se baako pere no betra na kamera nkotu yo barkia sahaba fo bi sa Nabi Muhammad o si Rasulullah ayokofo mi ensa no ene de o hele chire anabi se o yonko bi kan wo japade oyonko otoso bienu ene wo busiafo oyonko otoso mi ensa ene wa braba ko ruya so papa no bo baba eni abratie ebredi beba ene wa na ujare ye dedi beba obi de so mo ujare wo ene ujare ye wa na uchu so atade a wo pe ebredi beba atade a wo pe ene ba shawo wajini wewo ene wa atade a sabi mana me na me de ko tele ni ho na me chere de won pam ene wo pam wo ye na me chere se de site ene wo susu bi no wo pam na me mana ebredi beba atade a de ba shawo no yensusu ene ya pam so a no style no shape opa kata won opa won ole pilonia ene sa atade a ba shawo aye nora yesu shani de wura ya kawo na bo ho ne ya ho na manchire ya kawo sana bo ho ya ho na manchire ya wedere ho ya wanto ya ga tere mante se botu amana yo mo siane ya pa amana de body chembe ho ne na da wo de ya ho na kakraka ne ko ye gu ho ro o ba no ko da ko 500 million fa ba ko to won ton ko bo masalaki e ka sa ni ba mo je o jabi o ga da je na ya ko ba ye je bi le wura ho e ya tuwa o si ka be ja wa ha wa ho de be ja wa ha o ja pa de be ja wa ha o bu nyira no be di nkra o kwa na o be kwa da ka be e ti de pasa be ka kire kire mo ni bi o ha bia ne se e firi na kro mema wa ni mmare de o sika bebrebe mema wa ni mmare de o ahode bebrebe na mmom ma wa ni mmere o bia o sika
sika no di sika ye na me tuma osuma we ni merse menso mentrai se menso na ye na me tuma ches mesidi ya no ene mo chijeri no ye na me tuma no bamade se osuma ye chidi ni a chero se no mo no peso se we di na chie ba ku be sadaka we si kai menso me pasa be chero no so ko fa na chie bi ru aba no mo challenge wo mo in the course of Allah and that's your challenge e mo wi ase we are going to say we did the you see the effect we see as well that can have a coconut o kai tu then on the ha if you come say about if you come say then manage you come crasie lugu say wallahi you three ko do kura bi ase masala te dem no na share tofa na ya dafa. We don't have car. Man, another one, sorry, another car. The top brand you pick up them, mommy. You see that, mommy. The money will buy anyway. Me take. I'm sorry, yeah, they buy some. Bicycle, kwaba, grandmother, you need it. Bicycle, kwaba. Your bicycle, no more, the kwaba. We need to see a Peda Islamic flag, you know, that they Peda. Second, Masalachi for any Imam or no, and a man of Quena, and a Baha, Kamali. But you see Peda Islam flag, and they Peda. Sika, Mala, Omofobisika, Omwade, Omofoma, and over for Marantia, and if I don't know what politics and PC people or more. Jama, Besra, Omi Mwa Isra, and then you mother, Namia the one, you may be so Lawrence Park. Now watching this year. The Macasane. Ni akasa ochira ye the Bible e be ko kasa ye ko chere Islam and na me chere dia me ja sorry ana me pastor ya be me Pastor Francis Kwame Appiah ya ne ye me Madam Anas Muhammad ye be proof ya na de o asem bi kan no weba Yami hu ya mobo. Yami fi mo ni nche. Da ni ewie pa. Esan musio da me pe mu maye. Da ma yari bia pa. Yesi coronavirus so se de be. Mala. Yesra mo obi ani ne hu ni. U be didia hohoro wonsa kama. O mawere e mo yefi twita. Uje se uje tiare wallahi na kai wallahi you wanna chira wala buru. Daddy, Timuhili, Jare, come, Pampa, connect me this eye at the back, Pampa, oh, Pampa, wait to man or pack of men, you will be to away direct, which you could read diet is any way you should now again. That's Ram, Omi, Let me mobile, and if you're born in chain, let me get your pack, a side monsieur, and the people and say a brand of more fancy. China, Sada, than the home way. Allah ya biya mana bukatun. Karshen magana nan duka kenan, idan Allah kai mu yau maranci, kamin 7:30 to 8 ya kamaci kana Rollins Park. Kowa da kowa zo, da mata da maza, da manya da yara, ke ba fita ka mana. Ke ba ka taba fita ka ji wazi ba. Do something to sacrifice something. Take some of your time. Ka shiga lori ne, da ka biya turo ne. Da ka zo da lorin ka ne mutu ne so wannan kawai da Allah ya ishe Allah ya fi baka zulmi ya baka aljanna saka ke ba yau da dare ka fita ba mu da ai party ba don da an ce baka ana neman ka daga ya sunan shi stadium da yi waka kaga samari musulmi yana guduwar dashi amma da ji Rollins Park da ya fa batun Allah da ka zo sannan karshen magana coronavirus da ya zo Allah muna roƙar ka ya sauran inda yake kuma Allah ka tafiyar da shi Allah ka kiyaye ya shigo kasan Ghana Allah ka kiyaye duk musulmi ubangijin Allah ka kiyaye amma kamin Allah ya kiyaye shike baka kiyaye ka kiyaye kanka
mu ne musulunci ya ba mu addini mai tsafta, addinin nazafa. Our Islam is teaching us about cleanliness. So clean yourself, clean your hand, wash your hand. Coming from the private, wash your hand. Kai ka shake wani ma kun yi suwa ka kai gida, wash your hand. Komai ne ke dai wanke hannunka kamar da annan Muhammad ya faɗi kamin ka ci abinci. Ta ka kiyaye kanka shi Allah kuma ya kiyaye ka. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الله
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Malam. Video mu awura mu ha ya juice kan sa na wakasa. Dabi. Imam awura fi ha ya juice kan na. Awura fi ya Na juice se kan. munji miskana se mudi skana eye mudi skana eye adwuma no. Oba ha be da wa ya juice kan. Me se one city tua bi da. Oba dem ha be da wa ya juice. Me ba ha fini.